To fa, mai sauraro kamar yadda kuka sani wannan mahaifiyar Sumayya a yayin da take kan ci gaba da nuna farin ciki da kuma godiya ga Allah. Duba da yadda ta ga Presido tare da kuma sarkin waka da kuma Lukman a cikin gidan nan nata a yayin da take ci gaba da tattaunawa da mu a ga ta wani hanya za biyo domin cimma nasara duba da halin da Sumayya take ciki a cikin gidan su raba gaddama. Sai dai kuma yadda dai mahaifiyarta take nuni da cewa ko yau yarta Sumayya ta rasu tana alfahari da kuma jin daɗi duba da yadda dai gaskiya wannan sabbin samarukanta na da kenan yadda suke kan ci gaba da nuna kishinsu da kuma neman ma yarta mafita. To sai dai a gaskiya dai wannan mijin nata raba gaddama matuƙa yana son Sumayya sosai amma kuma dai sai dai gaskiya yanayin tarkon da yake faɗawa a cikin gidan nan nasu shi ya kawo wasu da dama suke ga kamar raba gaddama baya iya kokarinsa akan Sumayya. To duba da hakan dai a gaskiya mai sauraro kada ku sake a baku labari duba da hakan da ku garzayo zuwa da jin yadda za a kaya a wannan fitaccen shirin wanda kuka fi so mai suna labari na. To a gaskiya dai mai sauraro shin kuna kamar wani gefe ne da su yi nasara duba da wannan haɗin gwiwan da aka samu ko ta ina duba da dai hannu ɗaya baya ɗaukan jinka amma dai shi dai a gaskiyan bayani Sumayya tana da magoya baya sosai. Duba da hakan kuma ana ga kamar da cewa Sumayya za ta yi nasara a wannan dai shari'an da da shiga. To mai sauraro kamar yadda dai kuka sani dai da cewa dukkanin magoya bayan Sumayya suna tir da wannan fitacciyar jaruma wadda aka fi sani da suna Kilishi a yayin da gaskiya Kilishi tana da matukan nuna bakin ciki da kuma hasada ma wannan fitacciyar jaruma wadda aka fi sani da suna Sumayya duba da ba ta da wani buri da wuce daga an kashe Sumayya. To shi dai kuma dai a gaskiyan bayani alamu dai ya nuna da cewa Sumayya za ta yi nasara duba da yanayin magoya bayan da take tare da su sosai kuma tare da wadda suke kan ci gaba da mata addu'a. To kamar yadda dai kuka sani wannan kishiyar mahaifiyar Sumayya kenan duba da yadda dai a gaskiya ba ta da wani buri da ya wuce sai dai ta kalli raɓe ya walakanta mahaifiyar Sumayya amma dai akwai da yaushe dai duk da cewa wannan abun duk da ya faru daga karshe kuma ta dawo ita ma ta yi default tana kan ci gaba da ba ma mahaifiyar Sumayya hakuri da cewa dan Allah ta yi hakuri da abubuwan da suka yi a baya kuma tana ci gaba da taya ta addu'a da Allah fitar mata da yarta duba da yanayin wannan halin da take ciki a cikin gidan nan na su raba gaddama. To mai sauraro shi dai menene ra'ayinku a game da wayan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan shirin fim mai suna labari na? Shin cewa kuna ga abin da Kilishi take ta yi daidai ko kuma ba ta yi daidai ba? Inda daidai ne da musu dan Allah ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin a comment section namu gaba daya. Duba da hakan kuma kamar yadda dai kuke ga hukuncin da raba gaddama yake shirin ɗaukawa akan Sumayya shi ma daidai ne ko kuma ba daidai ba inda ba daidai ba ne shi ma dan Allah muna jiran ku da ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin a tare da kuma wayannan fitaccun jarumai yadda suke kan ci gaba da zama a cikin gidan nan na su Sumayya duba da samun mafita a yadda dai Presido yake ci gaba da bayyanawa da cewa shi dai yadda karfinsa ya kare duk da cewa mahaifinsa dai bai bashi goyon baya akan hakan ba. To amma dai yana kan ci gaba da ba ma mahaifin nasa hakuri da ya hakuri dan Allah ya barsa ya yi da iya kokarinsa in so dan abun ya fi karfinsa dai dakata. To mai sauraro anan dai za ku dakace mu nan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka da musu dan Allah da kusa da muku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka duba da hakan shi yake ba mu daman ci gaba da za ku ɗau muku cikakkun rahotannin da zaran an ɗaura. Mun gode. Cikin gidan nan nasu shi ya kawo wasu da dama suke ga kamar raba gaddama baya iya kokarinsa akan Sumayya. To duba da hakan dai a gaskiya mai sauraro kada ku sake a baku labari duba da hakan da ku garzayo zuwa da jin yadda za a kaya a wannan fitaccen shirin wanda kuka fi so mai suna labari na. To a gaskiya dai mai sauraro shin kuna kamar wani gefe ne da su yi nasara duba da wannan haɗin gwiwan da aka samu ko ta ina duba da dai hannu ɗaya baya ɗaukan jinka amma dai shi dai a gaskiyan bayani Sumayya tana da magoya baya sosai. Duba da hakan kuma ana ga kamar da cewa Sumayya za ta yi nasara a wannan dai shari'an da da shiga. To mai sauraro kamar yadda dai kuka sani dai da cewa dukkanin magoya bayan Sumayya suna tir da wannan fitacciyar jaruma wadda aka fi sani da suna Kilishi a yayin da gaskiya Kilishi tana da matukan nuna bakin ciki da kuma hasada ma wannan fitacciyar jaruma wadda aka fi sani da suna Sumayya duba da ba ta da wani buri da wuce daga an kashe Sumayya. To shi dai kuma dai a gaskiyan bayani alamu dai ya nuna da cewa Sumayya za ta yi nasara duba da yanayin magoya bayan da take tare da su sosai kuma tare da wadda suke kan ci gaba da mata addu'a. To kamar yadda dai kuka sani wannan
kishiyar mahaifiyar Sumayya kenan. Duba da yadda dai a gaskiya ba ta da wani buri da ya wuce sai dai ta kalli Rabe ya walakanta mahaifiyar Sumayya, amma dai a da yaushe dai duk da cewa wannan abun duk da ya faru daga ƙarshe kuma ta dawo ita ma ta yi default, tana kan ci gaba da ba ma mahaifiyar Sumayya haƙuri da cewa don Allah ta yi haƙuri da abubuwan da suka yi a baya, kuma tana ci gaba da taya ta addu'a da Allah ya fitar mata da 'yarta duba da yanayin wannan halin da take ciki a cikin gidan nan na Sura Bagaddama. To mai sauraro shi dai menene ra'ayinku a game da wayan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan shirin fim mai suna Labarina? Shin cewa kuna ga abin da Kilishi take ta yi daidai ko kuma ba ta yi daidai ba? Inda ya daidai ne da musu don Allah ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin a comment section namu gaba daya. Duba da hakan kuma kamar yadda dai kuke ga hukuncin da Bagaddama yake shirin ɗaukawa akan Sumayya shi ma daidai ne ko kuma ba daidai ba? Inda ba daidai ba ne shi ma don Allah muna jiran ku da ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin a tare da kuma wayannan fitaccen jarumai yadda sukan ci gaba da zama a cikin gidan nan na Sumayya duba da samun mafita a yadda dai Prizzo kika ci gaba da bayyanawa da cewa shi dai yadda karfinsa ya kare duk da cewa mahaifinsa dai bai bashi goyon baya akan hakan ba. To amma dai yana kan ci gaba da ba ma mahaifin nasa hakuri da ya hakuri don Allah ya barsa ya yi da iya kokarinsa in so don abin ya fi karfinsa dai dakata. To mai sauraro a nan dai za ku dakace mu. Nan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka. Da musu don Allah da kusa da muku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Duba da hakan shi yake ba mu daman ci gaba da za ku ɗau muku cikakkun rahotannin da zaran an ɗaura. Mun gode.